Ai dama na san yayin bikin nan za mu ga salon rashin mutunci kala-kala. Wannan kayan amarya san basi ba. Kai abin da aka ce mama kawai. Ai idan sun san wata ko? To ba su san wata ba. Ai dama yarinyar ita ce ta liƙe ta nace sai an yi. Yanzu nan za mu mayar muku da martani. Ni dan alkin kawai. Mun ga kayan amarya amma waɗanda suka fi kala da kalar kayan almajirai ko kuma na 'yan aiki. Ai bai kamata ku yi mana mummunan fahimta ba. Duba da yadda muka ga siranta ta yasa muka je kasuwa muka siyo kaya daidai ita. Ai karanta ce ta sa za ku yi la'akari da sirantar jikinta. Maimakon ku yi la'akari da matsayin da kuma alfarmar da ta yi wa ɗanku a matsayinta na mai rike da kwalin digiri mai daraja. Ai ƙarya kuke abin da ba ku sani ba shi ne a rashin uwa aka yi ɗaki. Saboda taku ta rasa wanda zai kwashe ta a masu digiri din shi yasa dan uwana ya ga bari ya taimaka mata domin kar ta ya kwante yazo shi da yake da kwalin diploma yazo zai taimaka mata saboda ta rage wannan yawacen banzan da ashe wa'annan kaskantattun kayan zaka kawo min kasa ana ta nuna ni a dangi Yanzu waɗannan kayan su ne ba su da kima ma banka. Yar wace ce ke? So ban su da kamun shi. Dake mar uba. Kai dake shi. Idan na hawo dake shi. Jibe. Oke kai ne kake hure mata kunne ko? Zai magani. Idan kuma har bai san ka bane ya aikata haka to ina tabbata maka da cewa zai saka mu. Da yau Juma'a za a daura masa aure so nake auren ya zama da ni za a yi. Ya na isa da kai? To ya idan na isa da kai abin da ke so da kai shine wannan auren da za a daura da wannan yaron da yarka a fasa. Yanzu don Allah don Annabi me zan gaya baban yaron? Haka ke? Duk abubuwan da na rika yi maka da iyalinka da 'ya'yanka da kai ba abin da ban muku ba ci sha sutura hatta kuɗin makarantar da yarinya nan ce ni na biya amma yau a ce za a hana ɗana aurenta Duk abin da zai taɓa mutunci na bana bukatar. za ka zo da dawo za ka abin